ayyana gawuna a matsayin gwamna ina ganin akwai kuskure a wannan. Saboda dalili na farko, in har kotu ta yarda cewa ƙuri'a 231 ita da kanta ta ce wannan guri kashewa aka yi kamata a sake zaɓe, kuma abba da ya samu 129 ratarsa ba ta kai ba tun da 231 ne, to gawunar da ya ba da ratan 30 da 'yan canji bayan calculation ɗin kotun, shi ma wannan kuskure. Kan yi haƙuri da Allah, bari yi samara yin fahimta ta, kuma kamar yadda na roƙi Bashir a wancan lokacin, Mala Abdulrazak da kai Bashir, ina roƙon ku da Allah ku dan saurara, saboda na yi wa masu sauraro alƙawarin cewa zan faɗi fahimta ta. Kamar yadda na ce, akan gaba ta farko, wajen da aka yi declaring zaɓe, aka ayyana zaɓe cewa bai kammala ba, ina ganin a fahimta ta da iya abin da na karanta da iya abin da na sani na doka, wannan daidai ne. Dalili kuwa, Abba Kabir Yusuf ya ba da ratan ƙuri'a 128 da 'yan canji ne, amma akwai gurare 231 da ba a yi zaɓe ba. A ƙa'idar doka kuma, idan ya zama inda ba a yi zaɓe ba ko kuma aka kashe zaɓe saboda arin gizo sun fi rata yawa, to sai an je an yi zaɓe a wannan guraren. Wannan kuma ba ra'ayi ba ne da na ɗauke shi bayan an yi hukunci. A'a, ranar washe garin zaɓe, abin nan barista Abba Hikima ya kirawo ni muka tattauna, ya nuna min ya ce ga abin nan din, na ce masa a fahimta ta wato wannan zaben inconclusive ne. Kuma da muka zo, in ban manta ba, a satin da muka yi fashin baki, na ce idan aka kai kara kotu yana da wuya ba a yi declaring zaben inconclusive ba. Akan gaba ta biyu, ayyana gawuna a matsayin gwamna ina ganin akwai kuskure a wannan. Saboda dalili na farko, in har kotu ta yarda cewa ƙuri'a 231 ita da kanta ta ce wannan guri kashewa aka yi kamata a sake zaɓe, kuma abba da ya samu 129 ratarsa ba ta kai ba tun da 231 ne, to gawunar da ya ba da ratan 30 da 'yan canji bayan calculation ɗin kotun, shi ma wannan kuskure ne, wato shi ma wannan ratar tashi ba ta kai 231 can ba. Saboda haka, inda wato a fahimta ta kamata a kotun sai ta ce yanzu gawuna ne a gaba da ƙuri'a 30,000, tunda mun cire na Abba Kabir Yusuf 165. Sai ta ce to duk da gawuna ne a gaba, akwai ƙuri'u 231 a sama wanda muka ce ba a yi zaɓe a gurin ba ko kuma an kashe. A koma a je a yi zaɓe a gurin, duk wanda ya samu ƙuri'u sai a zo a haɗa a gani wanda ya ci bayan an yi wannan zaɓen shi ya ci. Abu na farko kenan. Abu na biyu, fahimta ta a wannan gabar shine cewa ƙuri'u 165 da kotu ta ce ta kashe baya cikin da'awar Sinasuru APC, kuma ba su saka shi ward akwati bayan akwati su ce guda kaza a guri kaza lalatattu ne, guda kaza a guri kaza lalatattu ne ba. Kuma tunda ba su sa a pleadings ɗinsu ba, a cikin da'awarsu ba, to ita kotu ba za ta iya kallon, don baka kallon shaida sai an yi da'awa daidai. Sannan ne za ka zo kalli shaida, tunda ba a yi da'awar wannan ƙuri'a 165 ɗin ba, ba daidai ba ne ita alƙaliya ta je ta zauna da kalkuletanta a kotu a ofishinta ta kwashe wannan ƙuri'u 160 ta ce su wannan ƙuri'un haramtattu ne, saboda ba a yi da'awar su dalla-dalla a cikin takardar da'awar su Nasiru APC ba. Wannan fahimta ta kenan. Abu na ƙarshe, ba za ta iya duba takardun APC na wannan na INEC da aka kawo ba, don nan ba non-compliance ba ne. Section 137 wanda har na karantowa Bashir hukuncin kotun koli yana magana ne akan non-compliance. Wannan kuma tana calculating lawful votes ne. Wannan shi kuma ground ne na daban ƙarƙashin section 20 number 3 shine ground ɗin majority of votes cast. Non-compliance shine I number 1 kenan. 2 shine qualification, sai kuma 3 shine lawful votes cast. Ta zo tana calculating lawful votes cast, a nan ba za ta iya kallon takardun ta amfani da 137 ba, saboda ba non-compliance ba ne. Kuma ita Supreme Court cewa ta yi only a maganar non-compliance ne ake wannan. A dai takaice, a fahimtar da na yi, idan aka je kotun ɗaukaka ƙara, in dai an bi doka yadda ta dace, ɓangarori biyu duka ba za su samu yadda suke so ba. Ɓangaren Abba Kabir Yusuf za a tabbatar da cewa inconclusive ne. Ɓangaren gawuna, a fahimta ta abin da nake hasashe, kotu za ta tabbatar da cewa ayyana shi kuskure ne.
sai kotun ɗaukaka ƙara ta ce a dawo a sake zaɓe a guraren nan na ƙuri'a 231 wanda kotu ita ta tabbatar da cewa ba a yi zaɓe a gurin ba ko saboda rigima ko saboda arin gizo aka kashe zaben. Fahimtar da na yi wa doka kenan, amma zan iya kuskure, ɗan adam ne ni, akwai abubuwan da yawa da ban sani ba akan doka. Kila karewar da gaba ɗaya Bashir ya ita ce daidai, kila a je kotun ɗaukaka ƙara a ce duka abin da Bashir ya faɗa su ne daidai, duk abin da kotun ta yi ba daidai ba ne. Kila kuma a je kotun ɗaukaka ƙara a ce duka abin da barista Abdulrazak ya faɗa daidai ne, a tabbatar da duka hukuncin. Amma a fahimta ta da ni ne kotun ɗaukaka